Zainabu, inda mahaifin Zainabu ya zama wasu lalacewar rayuwarta gaba ɗaya kenan. Ku kasance tare da mu don jin ya aka yi wannan turka-turka ta kasance. Wata rana Asabar da misalin karfe 4 na yamma, hon ɗin mota mai gadin gidan Alhaji Mai Dala ya fara shi. Da sauri ya tashi ya nufi gate, ya je ya leƙa fitar da mota Alhaji Mai Dala a tsaye a bakin gate. Da sauri ya je ya buɗe, Alhaji Mai Dala ya shigo da motarsa. Bayan shigo Alhaji Mai Dala ne, mai gadi ya sauri ya je mai da gate ya kulle. Ya to gurin mota Alhaji Mai Dala da gudu da saurinsa ya zo ya buɗe kofa. Barka da zuwa Alhaji, sanda da zuwa ranka daɗe. Mai gadi yake faɗa cikin risnawar tausasa murya. Alhaji Mai Dala ya ce yawa. Shalele ta dawo? Alhaji Mai Dala ya aika tambayar zuwa ga mai gadi. Mai gadi ya ce eh, da sauri ta dawo, ɗazu a nan ba da ɗewa. Murai mai gadi tana rawa, kasancewa ya san Alhaji Mai Dala abu kaɗai yake iya ɓata mai rai, yanzu nan sai ya fasata. Alhaji Mai Dala bai gama sauraron mai gadi ba ma, jin cewa Shalele tasa ta dawo, kawai ya juya ya shiga gida. Buɗe ƙofar falonsa ke da wuya. Salamu alaikum, ya faɗa cikin izza. Jin sallama mahaifinta da ta yi shine ya ankarar da Zainabu ta juyo da ganinta zuwa ƙofa. La daji, sanin da zuwa. Alhaji Mai Dala cikin murmushi da farin ciki da fara'a ya tari ƴar tasa. A'a, Shalele na, ki ce har kin dawo kin zo kin sa talabijin a gaba. Ta ce eh dadi, wallahi ka sai ina son shirin, shi yasa na zauna. Dama ba na son lokaci gure, shi yasa na dawo da wuri. A to madalla sannan ki dawo. Haka Alhaji Mai Dala ya faɗa tare da cewa ki koma ki ci gaba da kallon. Sai ta ce a'a dadi, ai tun da ka dawo ɗakin ka za mu wuce, dama jiran dawo ka nake yi, ina da bukan da nake so mu yi da kai. Ce a'a Allah Shalele, shi kenan zo mu tafi. Ya kama hannun yar tasa ya wuce da ita zuwa tarakarsa. Shigar su ke da wuya, ya ce a'a na ji shiru, ina maman take da ni. Sai ta ce dadi, ni ma ban sani ba, da wani ni ma na gabata nan, amma na tambayi mai gadi ya ce kawai ta ce mishi ta fita ne yanzu za ta dawo, ba nisa ta yi ba, ya ce wai karamin mota ta ɗauka ba babban ba. Hajiya Bilkisu kenan, kai Hajiya Bilkisu akwai rigima. Haka Alhaji Mai Dala ya faɗa yana dariya, ya san matar tasa yanzu nan idan za ta yi dogon tafiya sai ta ce ta ga lalle katon mota za ta hau. Matar tasa tana da son burga. Sallamar da suka ji ce ta katse musu hirar da suke yi, suka juyo suka kalli kofa da sauri. Hajiya Bilkisu ce da ƙida jaka a hannunta. Da sauri Zainabu ta nufi babarta da sauri. Sanda zuwa mama, ta karɓi jakar da take hannunta. Ta ce sanda zuwa yata, kin dawo kenan? Ta ce ina dawo, ba mai gadi ce min kin fita. Kuma ina zaune ina kallo, kawai sai ga dadi shi ma ya dawo. To dama da yake ina son zamu yi magana da shi, hakan ne yasa na biyo shi nan. To ke ma ashe ga kin dawo, kin ga shikenan sai ki zauna sai mu magana tare gaba daya. Ta ce to shikenan Shalele, me kike so ki faɗa mana? Nasiba ce ta kalli maman tata, sai ta yi murmushi, sai ta sunkuyar da kai, alamun tana jin kunya. Sai ta ce a'a menene haka, me yasa muke jin kunya haka, ki faɗa min naji. Zainabu ta yi dariya tare da sa hannu a fuska ta rufe. Ta ce a'a wai wannan yarinyar me kike ji da shi ne yau, wani sabon rashin mutuncin kika bullo mana da shi kuma zaki tattara miki dinga mana dariya. Sai baban ya ce kin ga dai mun Shalele idan da aka yi wani abu take son faɗa kuma tana jin kunya. Shalele zo nan ki faɗa mini me yake faruwa ne. Cikin yanayin shagwaba Zainabu ta lankwabe a jikin mahaifin nata. To dadi. Zainabu ta ƙara kwantawa a jikin mahaifinta sosai, ta ƙara narkewa a jikinsa. Ya ce Shalele na faɗa min me yake faruwa. Ta ce dama dadi akwai wani wanda muka yi da shi zai zo. Alhaji Mai Dala ne saurin katse ta. A'a menene haka, sai wani kinkina yake kina wannan warwara, ki faɗa min mana me yake faruwa. Sai ya kalli mahaifiyar ya ce a'a da alama fa ina jin fa wannan yaren so dake da shi ta kawo wani sarki. Ai ko Hajiya Bilkisu ta tsire dariya. Ita kuwa bangaren Zainabu miƙewa ta daga cikin mahaifin nata ta zura da gudun da ɗakinta. Sannan mahaifin nata ya tashi shi ma da gudu jikin tsufa ibita. Zainabu na haba Shalele, kar ki gajiyar da ni mana, dan Allah so ki ƙara samun naji, ba zan ƙara yin magana ba, ƙarso dan Allah dawo. Ibita a guje. Zainabu ce ta buɗe ƙofar ɗakinta tare da kullum ƙofar da sauri. Bakun nata ya tsaya bakin ƙofa. Shalele na dan Allah ki buɗe. Haba Shalele, ki buɗe mana ki ji, dan Allah ki buɗe, wani magana zan gaya miki. Ina lallaɓa ta buɗe. Ta ce a'a dadi ni ba zan buɗe ba.
haka dai Alhaji Mai Dala ya ci gaba da lallaba Zainabu. Haba baby, dan Allah ki bude min kin ji. Ta ce to daji, ni dai gaskiya ba ran bude ba amma sai dai na faɗa ma daga nan. Ta ce a to in dai daga nan dan ma za ki faɗa min ai na samu daraja, faɗa min shalele na. Ta ce to dama ce ni fa matsala ta da ke kenan, wannan kinkina ce ba na so, na fi son ki gaya min magana kai tsaye. Ta ce to dadi. Ana cikin haka sai ga mahaifiyar ta karaso. Ta ce hajiya kin ga wannan yarinya muna ta tabar zare ta ko, dan Allah ki mata magana ta bude kofar nan. Hajiya ta ce Bilkisu ki bude kofar nan. Ni fa gaskiya ma baran bude ba, ku tsaya kawai ku ji na gaya muku. To faɗi ina ji ji mama. Zainabu ta ce dadi dama malam Ali ne ya ce zai zo ya neman aure na a wurinka. Ya ce what? Buɗe bakin baba, me yake nufi? Me nake ji? Malam Ali? Wani malam Ali ma wai tukuna kenan? Da sauri ya juyo ya kalli mahaifiya. Ya ce hajiya da wanda yarin take faɗa ne, wace magana take yi wannan? Wai wani malam Ali ma tukuna? Sai hajiya ta ce ban sani ba, ko dai malam Ali makocin mu take magana. Sai yarin ta ce dadi, malam Ali makocin mu wanda yake mana karatun islamiyya. Kai malam Ali ya kalle ki? Kin yi sa'a da shi ne ma? Alhaji Mai Dala ya faɗa a fasace. Hajiya bai ta kalle ta ce ya haƙuri Alhaji, kwantar da hankali. Ce wani irin na kwantar da hankali na? To wallahi ba da ni ba za a yi wannan da ni ba. Alhaji Mai Dala ya faɗa a fasace juya ina waje. To jama'a, a nan muka muku ƙarshen wannan shiri episode 1, sai ku biyo mu a episode 2 idan kuna da buƙatar ci gaba da jin wannan labari namu. To ku danna mana next a comment section. Mun gode. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura.